tsaya ka ci arzikin manzon Allah kamar yadda ka saba. Zan ba da sirrin da duk halin da kake ciki a rayuwa Allah zai fitar da kai. Duk abin da kake bukata a rayuwa Allah ya maka, Allah zai maka. Da wannan sirrin na ya hayyu ya qayyumu ya zul jalal wal ikram. Wannan kalma da na faɗa na rantse da Allah, duk ma'abocin kiran Allah ya san ba sirri ne na wasa zan faɗa ba, kuma dan manzon Allah ayi sharing, ayi wa annabi salati, a yi posting din bidiyon nan, a yi ta yin comment da sallallahu alaihi wa sallam, a ɗauki sirrin nan a je a jaraba shi, wallahi za a dace. Wannan sirrin sai malami ya cire kyashi zai ɗauka ya baka shi, ka mallake shi cikin sauƙi. Sirrin ya hayyu ya qayyumu ya zul jalali wal ikram ana yin sa kafa 3,333. Billahi lazi, duk wata bukata da kake da ita a gurin Allah, duk abin da kake so Allah ya maka, duk abin da kake so bukatar ka kaga ta biya da wuri, ɗauki wannan sirrin na ya hayyu ya qayyumu ya zul jalali wal ikram ka fara aiwatarwa daga yau da kake saurare na. Amma kamin sharing, ka yi wa annabi salati a comment, ka yi liking, ka yi reposting din bidiyon nan saboda ya kai ga al'umma da yawa su amfana da ni. Na cire kyashi na bada wannan sirrin, kuma saboda manzon Allah na bada shi, kai ma dan manzon Allah ka yi sharing. Idan baka iya sharing ko reposting ko comment ba, na baka saboda manzon Allah, ka ɗauka ka yi wa annabi salati a ranka kawai. Wannan sirrin ya hayyu ya qayyumu ya dhul jalali wal ikram ana wurdinsa ne kafa 3,333 ko tsawon wuni ko tsawon dare. Duk lokacin da shari'a ta yadda ai nafila, inda safe ne kai nafila kamar walaha, sai ka fara aikin tsawon wuni ake so ka gama. Idan kuma so kake sai bayan isha ka shiga gida kai nafila tsawon zuwa gari ya waye kai wannan aiki har ka kare shi kafin gari ya waye. Sai ka roki Allah duk bukatar ka, wallahi azim bukatar za ta biya. Allah zai biya bukatar a cikin kankanin lokaci, albarkacin sayyidul wujudi. Abu na biyu, masu tambayan sabulu da hayaki na dafa'i da jalabi da buɗin harkoki. Wannan sabulun da nake magana, ko mutum yana kwance wai rashin dafa'i ko iska ko jifa ya masa yawa, ya ɗau wannan sabulu da hayaki yana wanka da shi, kawai Allah zai tashe shi. Haka kuma wanda yake kasuwancin yana lalacewa, haka wadda take zaune a gida take so Allah ya kawo mijin aure, Allah ya sanya jinkiri, a mallaki sabulu da hayakin ana wanka da shi, za a ga biyan bukata. Haka mai son kasuwarsa ta buɗe ta haɓaka, in daina wanka da sabulu da hayaki, ko mun sa ido ko mun jifa ko mun baki, sai kasuwarsa ta cira, albarkacin sai da lujuri. Dafa'i ne kuma jalabi ne kuma buɗin harkoki ne kuma farin jini ne, albarkacin sai da lujuri. Akwai zobe da nake magana, zoben nan ko kai ɗan siyasa ne, ko kai ɗan kasuwa ne, ko mai mulki, ko basarake, kowa zai iya sanya shi, kuma wallahi azim a irin matakin da kake sai kaga yardar Allah, sai kaga ijaba, kaga buɗin harkoki, albarkacin sai